guys yanzu ake ciki ne. Ni fa baran iya zama ba kuɗi ba. Gari ba kuɗi kwata-kwata. Ya kamata mu san me muke wallahi. Yanzu gaba ɗaya an kuna ba kuɗi a gari. Wallahi nake gaya ma abubuwan gaba ɗaya sun yi shiru. Kuna ta shan wahala. Akwai wani sabon malami. Aba da Allah. Wallahi wai malam Jatau. To yanzu ake ciki. Aikin sa yanda ka san yankan wuka. Sha yanzu magani yanzu? Sha yanzu magani To yanzu. me muke jira? Ko mu tashi mu tashi bayyana. mu tafi wajen Mu je sa. kawai. Ba ya bane ai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana alaikum assalam. Barkan ku. Allah gafarta. Barkan ku. Allah san ka Allah gafarta. To, duk bukatar da kuka zo da shi ku faɗa kawai an riga an gama. In kuka zo gurin Malam Jatau mai yankan wuka kenan ku faɗi duk bukatun da a gama muku da shi. To malam ni da yanzu abin da yake tafa da ni. Ina so in zama biloniya mutum mai kuɗi da gida da mota ta hawa na wani kaina in mallaka. Daga ka zama mai kuɗi, Sosai malam. miloniya duniya kowa ya san ka. Na gode malam. An gama. Ɗauki ɗaya. An biya ma bukatar ka. Amin malam. An biya ma ba kuɗi ba ne? Je ka yi kuɗi, za ka yi kuɗi. Ka ɗau gidan 32, za ka yi kuɗi. Nawa suka zo masu mulki da waye ma suka zo nan suka tashi suka tafi. Bale kuma kuɗi shegiya nawa aka yi kuɗi. Waye mai kuɗin duniya yanzu? Bilge. To ba wanda zai fi ka. Na gode malam. To, kai kuma fa? Ba ni da wani babban buri a duniya sai dai kawai in ga na zama shugaban ƙasar Najeriya. Mulki. Mulki. Fir'auna ma ya yi ya bari. In dai mulki ne. Babban aiki. Amma tun da ka zo ka nan gurin ba mulki ba. In me kake so za ka samu. Ɗauki ɗaya. Ka ɗauki gidan 15. Shugabannin baya ma da suke zuwa hakan suke ɗauka. Ka samu mulki. In dai burin ka mulki ne a duniyan nan ba sama da kai. Kai kuma fa? Allah gafarta malam. Ni buri na a kyale mun abokanai na mu ci gaba da shan wahalar rayuwa kawai shikenan. A kyale mun abokanai na kawai mu ci gaba da shan wahalar rayuwa. Ka ji jahili.